Ni na daina jin daɗin fina-finan da yanzu ina gama. Abokina. Ya gari. Wallahi Ni yanzu fina-finan nan da na kunna. Ba sa wani burge ni ina kallo sai ka gabaci ya dauke. Wallahi sai ka gabaci. To ba ka da labarin wannan fim mai suna wanda sorry fitaccen kamfanin nan. Ba ka da labarin fitaccen kamfanin nan mai suna Rijiyar Zaki Film Production? Sallamun kauna da rabu. Yawwa zuba mun ba ne sha dan uwana. Suna nan sun na fitar da wani shahararren fim mai suna Gubar So. Gubar So. Yayi! La ilaha illallah. Gubar So fim ne mai dogon zango. Ina jin. Sannan akwai fadakarwa, ilmantarwa, Na. nishadantarwa, Duk a ciki. jin daɗin yan kallo. Wai wani Allah. Hatta masu hawan jini ciwon ƙaba waye duk wanda pick up ashi. Jin daɗin yan kallo. Allah. Hatta masu hawan jini idan suka kalli wannan fim, Na. insha Allah za su yi refresh su koma daidai. Allah. Allah To wallahi. yanzu ka sani na bar waya ta karin je mata ta dauki. Ka san mata da yawan kallon. Gaskiya ne. Dan za ta iya riga na in ta wannan bayanin ta shiga ta abin nan. Ta yi. Bari in sheka gida. In yi kokari waya tana ta in yi sacin din. Yawa to amma yadda sai ka ɗari shi ka tare shi ba sai abunka. In. Gashi nan kana gani an rubuta Gubar So. sake mun nayi magana. Gubar So TV. Sake nayi magana. Wanda abunka. Kuma da wayarka. A'a ba aljihu ba yawa. Idan ban da abunka, Na. ba gashi kana gani an rubuta Gubar So TV ba. Yau. Le na gani. To nake ga ma ka san barin. A kan karku ka zo mana. A kai bari. Hai, wannan ya ji gaban kaura. Allah wallahi. To ni ma bari na ba zan rasa gurin zuwa ba. Kai ina mana shi. Don koma. Wani? Koma magan kwade ya sai. Ku koma. A huce haka. Kudin ƙara matsewa. To za ka yi mana? Mayan hoto.